Alhamdulillah bayanai sun ƙara bayyana. Wajen mutane guda 3 daga Nijar ɗin sun fito sun yi bayani akan kes ɗin. Amma har yanzu akwai bayani ɗaya da suka kasa kuncewa. An ce ana tuhumar su da kawo takaddun boge. Shin takaddun suka je suka bugo na boge a waje ko kuma daga cikin gida suka bada cin hanci aka basu? Domin idan kun kula sun ce ai an gano ba 'yan ƙasa bane ba. Kun ga tunda an gano ba 'yan ƙasa bane takaddun da suke ɗauke da su na ƙarya ne kenan. Maybe suna yin bincike akan takaddun ne har yanzu. Su a ainihin dokar Nijar, ainihin dokar su ba sa buƙatar wai sai an ba da kuɗi kafin a yi a saurari ƙarar mutum ko kuma a shigar da shi ƙara, sai alƙali ya yanke hukunci tukunna za a san mene zai biyo baya. Sai kuma maganar miliyan 20 da aka ce wai za a bayar har aka nemi rage aka mai da shi 10,000. To maganar gaskiya ba hukumar Nijar ta buƙaci miliyan 20 din nan ba ko miliyan 10,000 nan ba. Maganar na ƙara zuwa na ƙara tabbatarwa inda na samu bayanin farko sun ƙara tabbatar min da cewa wannan magana ta kunshi cin hanci da aka shirin a ba bulbul bulaba, amma kuma da aga magana ta tashi ta boom sai aka janye magana a gefe. Idan ba ku manta ba su ne mutanen da suka ce min ma wai shu ne aka yi wa su 442 din. To kuma dai menene ne bayanin gaskiya dai shine wanda police suka saka, kuma na duba duka website din police din Niger din da kuma can immigration office din nasu ni ban ga wannan bayanin ba. Maganar gaskiya dai gaskiya mu ma kowa da kowa ya san da cewa dai su 442 din nan ba su kyauta ba abin da suka yi. Kuma at the same time ni ban ga laifin 'yan Niger da suka kama su ba. Kuma at the same time kuma 'yan Nijar ku daina ganin wai mu ne muke zuwa muke rashin mutunci a ƙasar waje. Ba mu muke yi ba, wasu daga cikin da suke zuwa suke abin yake shafin mu. Ranar da aka hana 'yan Najeriya zuwa Dubai na zo TikTok ina ta faman ihu cikin ɓacin rai. Gashi dai mu muna gefe muna bin doka, wasu suna shafa mana kashin kaji. Ko ba wai 'yan Najeriya bane su 442 'yan uwana ne musulmai, don haka ina yi musu fata da addu'a Allah subhanahu wataala ya kaɗe musu tsautsayi da asara. Sunana Alhaji Abdulkarim J Idris. To ya alakanka da shi wannan? Mubarak ɗana ne, shine ɗana na 3. To me za ka tuna lokacin tafiyar nasa? To alhamdulillah lokacin da ya bar gida ya nuna maza shi Kano. To baya zai Kano kuma na kira shi a waya shiga shi a Katsina. Da niyya zai shiga Nijar, dama sukan je yin wasa na waƙoƙi lokacin da aka yi independent na Nijar, ya je an gayyace shi jihohi guda 3 ya je musu wasa na bikin cika independence day nasu. To ya ce ma za su koma an ƙara gayyatansu, sai daga baya muka ji labari a rediyo ga abin da ya faru gare shi, wanda abin ya ta mana da hankali ba karami, amma daga baya da muka samu labari mun magana da shi hankalinmu sai ya kwanta. Wani ne can abokansu da suke sare a can Nijar din suka ce za su taimake shi su mashi fasfot na zuwa ƙasan waje, ashe takardun da suka mashi ba wai mai kyau ba ne, amma mun samu labari har ambassador na Najeriya ya je can